subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙararrawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun videos a Chief na shiga ciki kuwa. Ba zai yi ba ke nan. To, Allah shiga wasu. Assalamu alaikum. Allah ga tuma da amana. Yawa, akramaka. Kai Sheikh. Assalamu alaikum. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Ubangiji Allah ya saka mana da. Allah ba da abun nan. Akramaka Allah. Na'am. Samu gure shi mutane. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam Bello Adam Samuna ke bude mana da addu'a. Misalati da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa salli ala ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله منا قد da kai muna addu'a Allah ka san bukatocin mu na alkhairi Allah ta kula mana. Malam da ya kawo wannan ziyara Allah ka karba masa ka sa masa mizani. General da ya karbi wannan ziyara shi ma Allah ka saka masa da alkhairi ka sa mizani.
dukkan bukatocin mu Allah ka fi mu sani, Allah ka biya mana halin da kasar mu take ciki Najeriya, Allah ka ceto ta, Allah ka yaye dukkan bala'i da dukkan damuwa, ka ba mu zama lafiya da karuwa arziki da ci gaba. Ya Allah, duk abin da zai zama damuwa Allah ka kawar da shi cikin wannan kasa. Wannan zabe da muke fuskanta Allah ka sa a yi shi lafiya, Allah ka sa a gama lafiya, ka zaba mana shugabanni na gari, ka zaba mana shugabanni masu adalci waɗanda za su jagoranci ƙasar nan cikin adalci da zama lafiya da bawa kowa haƙƙi. Duk abin da zai zama damuwa cikin zaɓen nan Allah ka kawar da shi, Allah ka nisantar da shi, Allah ka nisantar da shi. Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu ci gaba, Allah ka ba mu nasara. Ayyukan da malam ya sa a gaba Allah ka ƙara masa nasara, Allah ka ƙara masa ci gaba. Wannan ƙungiya Allah ka ciyar da ita gaba, ka ji kan waɗanda suka gabata wajen kafa wannan ƙungiya. Allah ka gafarta wa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, ka ji kan babban malamin sa Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da sauran dukkan waɗanda suka taimaka cikin wannan aiki suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka gafarta musu, mu da ke raye Allah ka kyautata mu in ta zo. Mu haɗu a Fatiha dukkan abin da muka roƙa Allah ka amsa. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب ƙungiyar jama'atu zalatul bid'a wa iqamatus sunna hadiya ita ce yau ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Muhammad Sani Jingir tare da mataimakin Sheikh Muhammad Sambo suka jagorantar don zuwa su sadu da kai. Ina roƙa maka Allah ta nufi don kai da ina gabatar da shi shugaban malamai na ƙasa Sheikh Muhammad Sani Jingir sai mataimakinsa da Sheikh Yusuf Muhammad Sambo sannan sai babban daraktan mu na yan agaji na ƙasa gaba ɗaya shi da Alhaji Isa Waziri Muhammad Marbe, sai babban ma'aji na wannan ƙungiya ta ƙasa Hafiz Malam Bala Yusuf Idris, sannan sai kuma ni mai magana Muhammad Nasir Abdulmuhi, mataimakin shugaban ƙungiyar ta ƙasa da yake ni ranka da ɗaya na sha zuwa malam ya turo mu, to kuma abin da za mu ce sai da rubuta maka Allah ƙarin imani da taimako, kuma za mu saurari jawabin malam a kan wannan manasar. Shugaban malamin na jihar mataimakin shugaban malamin jihar Kaduna. Shugaban malam Bello Adam Samunaka da kuma babban darakta mataimakin darakta da agaji na ƙasa da mataimakinsa kenan shi malam Ibrahim Shu'aibu Ishaq. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ranka ya dade, kamar yadda ka ji na fara da yawa Allah mai girma da ɗaukaka, yabo da godiya da salati ga shugaban halittar Allah gaba daya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi da alayansa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki a ranar tashar kiyama. Allah sa da mu cikin su. To a madadin wannan kungiya ta jama'atu zalatul bid'a wa iqamatus sunna a matakinta na ƙasa, ofishin da muke aiki kuma mai harka da al'amarin ƙungiyar na ƙasa da ƙasa, na taho kamar yadda muka saba domin rayar da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya nuna mahimmancin haƙoƙi tsakanin mu al'ummar musulmi da juna. Daga ciki akwai idan mutum ya samu abun farin ciki ka zo ka taya shi murna, idan ya samu wata damuwa kamar jaji, idan ya samu wani zazzabi ka duba jikinsa in kwanansa ya ƙare
ka raka jana'izarsa idan an mara rashi kamar ta'aziyya. To yau abinda yake tafi da mu abubuwa ne na mutaya kamurna saboda wata baiwa da Allah ya yi maka. Bayan taimunna kuma dama mun bari mu na wa'azi ne, mu gabatar kuma da nasiha gare ka da al'ummar da kake jagoranta. To bai wannan da nake cewa Allah ya yi maka shi ne kai kafi ni saninta, domin yanzu kana iya hararo lokacin da ka fara shiga makaranta ta firamare da kai da wani kafin ku gama ta. Wayansu sun bar karatun, wayansu sun samu wata larura da ba su iya gama ba, Allah ya hayar da kai. Aka zo sakandare haka, aka wuce haka, aka zo neman shiga soja haka. Allah ya kai ka mataki bayan mataki haka zamanto janar na soja, kuma ya ɗauki ƙasar gaba ɗaya baka, kuma ya jarrabe ka da fitar wannan mulkin a hannunka, ya baka da ranka kuma da lafiyarka. Kuma an tashi lasauta masu kudin ƙasar nan ba sunanka, amma Allah ya nuna wata irin gwaninta, ya ɗauki sanka ya sa a cikin talakawan ƙasar nan gida da waje, ba don dukiyar da kake da ita ko wani abu na daban ba, sai don zaɓi na Allah da taimakonsa. Daidai wannan gurin nake taya ka munna, nake kuma daɗa kira gare ka ka ƙara gode wa Allah ta hanyar kaɗaita shi da ibada, da kuma bai wannan da ya maka ta ba'awa na banza. Mutane da suka ce kai suke so, kowa yana hararo Allah ya maka baiwa da adalci, Allah ya maka baiwa da jajircewa da rashin tsoron wani Allah. To muna taka muna game da wannan. Sannan kuma abu na biyu, Allah ya ce a cikin alkur'ani mai girma tun farkon zamani da ya baiwa annabawa manzanni jagorancin al'umma, ya ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Waja'alna minhum, tun zamanin annabawan farko su banu Isra'ila ce sai muka sanya minhum daga cikinsu a'immatan shugabanni, yahduna suna shiryar da jama'a bi amrina, ba gaban kansu suke ba da umarninmu. Komai za su yi za su duba ya ubangiji na Allah ya ce, lamma sabaru, amma lokacin da suka yi haƙuri. To lamma sabaru din nan irin dogon lokaci da ka ɗauka da gwagwarmaya da shiga matsaloli da fita da dafa manyan makamai, to ka samu wata irin gogewar da ba kowa zai same ta ba sai irin wayanda Allah ya wa irin baiwa da ya maka din. To daidai nan nake nanata maka, nazo ta ya ka murna in kuma ƙara jaddada maka magana Allah ta ka zama mai haƙuri, don ka gajiya ka ga yau ka yi hulɗa da mai sauƙin hali, ka yi hulɗa da mai kaushin hali, ka yi hulɗa da wanda da gaske yake yi, ka yi hulɗa da wanda yake da dungu yake yi. Ta mata da aka sai Allah ya sa kai ka zama shugaba, so da kawai na mutanen dole sai ka rike su gaba ɗaya kuma kai haƙuri. Na yi farin ciki kwarai da gaske da na ga zaɓenku. Allah ya nuna wa duniya kuna da gaskiya, ya nuna kun yi adalci. An buga da masu sanku da masu ƙinku, fitowa a sukar zaben ya gagara. Don menene? Gaskiya da adalci in an yi kaya ne na Allah, ba sai mutum ya je ya kashe kudin farfaganda a ce ya yi mai kyau ba. Kuma
zalunci da murdiya da yaudara masifu ne na shaidan da zuciya da san rai, inda don mutum ya kashe dukiya in ya yi su sai Allah ya cire wa mutane sansa da yadda da shi. To saboda haka wannan hali da Allah ya nuna maka ya zaɓe ka ya baka wannan, tuna farin cikin taya ka murna. Sannan kuma na ga wani abu mai wuya shine abokan takararka a gurin sai kowa ya tashi ya maka mubaya.